Surar jikina ta rikita shi sosai, ya dinga kallona daga sama har ƙasa. Na kama shi kenan, na ce a raina, na ga ya haɗiye wani yawu a makoshi ƙut. Na fara taku cikin rangwaɗa, na nufi inda yake, na ƙarasa inda yake, bai motsa ba, kuma ya kasa ɗauke idonsa daga kaina. Na ɗora hannu a kan ƙirjinsa ina shafawa, nan take ya zabura, ya saki tawul ɗin da ke jikinsa. Nan tawul ɗin ya faɗi, ya bar shi. Nan tawul ɗin ya faɗi, ya bar shi tsaye zindir a gabana. Buran nan tashi, ta wani fasa kai, kamar maciji, ta lanƙwashe tana kallona. Na kai hannuna a hankali, na shafa ta, na ji ta yi wani ɗan tsalle cikin hannuna. Na ji wani daɗin da ban taɓa riƙe gora da ta kai wannan tsawo ba a rayuwata. Na kalli Umar, muka haɗa ido, na ce, wannan borar akwai ban sha'awa sosai. Ka dinga ba ta abin da take so, a maimakon ka dinga shafa ta kana mafarkin ci. Gara ka ci na gaskiyar. Ka san, ina gama wannan magana sai na saki borarsa, na juya cikin takun rangwaɗa da rausa ina tafiya ina murguɗa ɗuwaiwai. Na nufi ɗakina, na san ya fahimci me nake nufi, don haka zai same ni a ɗaki mu ci duri. Ina shiga ɗaki, na cire rigar baccina, na yi zindir, na haye kan gado tare da lulluɓewa cikin bargo ina jiran Umar. Shiru-shiru har kusan minti 10 babu alamunsa. Na ce a raina, wai wannan yaron wani irin yaro ne? Duk wasu hanyoyi na bashi amma ya kasa ganewa. Na tashi na je bakin ƙofar ɗakina, na ƙwara ihu tare da cewa, wayyo Umar, Umar ka zo ka cece ni, wayyo zan mutu. Umar, sai ga Umar a guje, ba riga daga shi sai gajeren wando ya nufo ɗakina. Ina hango shi sai na ɓoye bayan ƙofa. Yana shigowa ɗakin da gudu sai na rufe ɗakin garan. Umar ya juyo, muka haɗa ido, ya ganni tsaye zindir ba kaya. Sai na ga borarsa ta harba ɗil. Sai na nufo sa gadan-gadan, shi kuma yana ja da baya. Bai tsaya ba sai da ya ji ya kai da bakin gadona. Na sa hannuna biyu dukannin ƙarfina na bankaɗa shi kan gado. Yana faɗuwa na haye kansa, na riƙe hannunsa guda biyu, na buɗe shi sosai, sannan muka haɗa ido. Ina jin ƙirjin shi na harbawa dum-dum. Na ce masa, Umar, kai wani irin mutum ne wai? Nan ya fara inda. Na ci gaba da cewa, kullum ina baka ƙofa yadda za ka ci ni, ina baka hanya, amma ka kasa ganewa har yanzu. Har zuwa na yi ɗakinka, na riƙe borarka, na ce ka zo ka bata durina, amma baka zo ba. Ko ban yi maka bane? Umar ya girgiza kai. Kana so ka ci ni? Na ƙara tambayarsa. Ya ɗaga kai alamar i. Na ce, to nuna min kai namiji ne, yanzu ka min cin fitar hankali Umar. Ina rufe baki sai na ji Umar ya tattaro dukkanin ƙarfinsa, ya juya ni a kan gado, ya dawo shi ne sama ina kwance ƙarƙashinsa. Kafin in yi magana sai na ji ya rufe min baki da bakinsa, ya ɗora bakinsa kan nawa. Na buɗe masa bakina, ya saka min harshensa ciki. Nan muka fara musayar yawu, yana shan dukkanin ni'imar bakina, nima ina tsotson yawu mai daɗin gaske. Can na ji ya kai hannunsa kan nonuwana, ya fara matsa su ɗaya bayan ɗaya, yana murza kan nono. Nan na ci gaba da gantsare-gantsare ina nishin daɗi, ga bakinsa na sakan masa, ga hannuwansa na matsa min nono na ta ko'ina. Muna cikin haka na ji ya cire bakinsa daga nawa, ya sumbaci nonuwana, sannan ya gangaro da bakinsa kan gindina.
na gwala ƙafafu da kyau, na ba shi damar shiga durina yadda yake so. Fuu, na ji ya hura min iskar bakinsa a ƙofar gindina, wani irin daɗi ya haura min. Na saki sauti tare da ɗaga ƙuguna sama. Umar ya sumbaci gindina sannan ya saka harshensa cikin gindina ya fara tsotsar ruwan durina. Wayyo bakin Umar daɗi, ya iya tsotson duri sosai. Ya dinga sukurkuta min harshe cikin gindina. Nan na rikice, na dinga ihu, ina ɗaga ƙugu sama. Shi kuma ya ci gaba da tsotsar gindina, ga hannunsa na kan nonuwana yana murza kan nonuwan sosai. A cikin haka ne na ji bora kawai nake buƙata, so nake kawai in ji shi cikin durina. Na riƙe kan Umar na ce, ka taimaka min ka ci ni yanzu. Wayyo, ka ci ni na ce. Sai ya zabura kuwa, ya haye kaina, ya gwala ƙafafuna, ya buɗe ni sosai. Ƙofar durina ta yi hamma, ta wangale. Umar ya kama borarsa yana shafa min kaciyarsa a kan belin gindina. Haka Umar ya kashe kusan minti ɗaya yana ja min rai. Ya dinga goga min borarsa a kan gindina. Ya ƙi sokawa har sai da na kai hannu na kama boran nan na soka kaciya cikin durina. Sannan ya buga min gwatso mai ƙarfi. Bai dakata ba, sai da ya nutse can cikin durina har golayensa suka kwanta kan ɗuwawuna. Sannan ya tsaya. Na ji duniyan nan tana wani jujjuyawa. Boran nan ta cika ni, sannan ta dangane can da mahaifata. Na ji kaciyarsa ta zunguri maji daɗin durina. Nan fa gwarzon durina ya ci gaba da rafka min gwatso. Ga gindina na fitar da wani ruwan daɗi. Ga boran nan tana nutsewa cikin gindina. Sai ji nake suna ba da sauti cakal cakal cakal. Haka Umar ya ci gaba da cakwalkwala min borarsa cikin gindina har sai da na ga wasu tsuntsaye ɗan ƙanana suna juyawa a saman kaina. Na ga wani irin duhu da haske sun cika min idanu. Ban ganin komai, jikina ya ɗauki rawa. Gaba ɗaya na ruɗe. Na runguma Umar tare da ihu, wayyo Allah, sai kawowa. Na dinga makyarkyata, ina kawowa kamar mai farfaɗiya. A hakan sai na ji wani sabon ɗumi yana mamaye durina. Shi ma Umar ya kwarara min kayan cikin borarsa. Sai na fara sabon kawowa. Na ƙara rikicewa, wani irin daɗi yana fuskata. Wani daɗi na ji yana gifta min cikin kaina. Daga nan ban sanya aka yi ba. Na buɗe ido kawai na ganni kwance a kan gado zindir. Babu Umar a gefena. Daga nan na laluba na tashi, na yi wanka. Na shirya na ci kwalliya sosai. Sannan na fito falo na tarar da Umar yana kallo. Ya yi wanka har ya saka kayansa. Muka haɗa ido ya ce, anti, sai yanzu kika tashi daga bacci? Na ce, ai ban yi bacci ba, hutawa kawai na ɗanyi. Umar ya ce, awa 2 fa kenan daga fitowata daga ɗakinki, sai yanzu kika fito. Na yi murmushi na ce, babu wadda za ka ci da wannan borar taka ba ta fita hayyacinta ba. To, kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe da like da share na wannan bidiyon. Mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shirin namu na gaba.